Dorai Top TV. Ku danna mana subscribe, kana ku danna alamar kararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu. Mun gode. Assalamu alaikum. Ke nake munnirat Abdulsallam. Munnirat Abdulsallam, ki fita a harka na. Ki fita ido na rufe. Mene da wanki da ni? Ki kika dauko lecture na ce ina so, to kuma mene na wa ciki? Shikenan sai yan kananan zatuttuka su biyo baya. Umma, ni da ke mun san da cewa akan tambayan kin nan na kacin cruise ne kawai, saboda duk wanda ya je page ɗinki ya je gani ya san da cewa kina da potential ɗin da zaki samu a lot of followers. So yanzu tunda har ke kika zo kika rubuta wannan a karkashin post, ni kuma zan baki aikin da zaki yi. Aikin ki shine ki je ki koya ma yara yadda su ma za su samu tumbin su ya zama flat kamar naki. Don na je page ɗinki na gani akan cewa ba kya exercise, ba kya komai, so zaki koya ma yaran arewa sirrin yadda aka yi tumbinki ya zama flat. And then kuma you need to put nyanyanyanyanyanyanyan magana ya ki ya kare. Me haka? Bakin ciki kike yi? Challenge dina kike yi muni? If you are giving me a challenge, to I accept your challenge. Challenge accepted. Ni kuma na miki alƙawari zan baki maganin tumbi kin yi da ciki kamar me Allah sauke mu lafiya. Kin aje ciki a gaban ki sai ka ce kwallo, ki zo ki kwantar da kanki a baki mana. Ki ma zo ki kwantar da kanki ki ce kina so ki zama mai sijansu a baki magani slimming tea. Ni na miki alƙawari zan baki slimming tea muni. Ki sha ki ji, in kika sha sai ki daina yanyan wannan surutun naki. Haba muni, na san a zuciyarki kina ji da ma ke ce ni saboda na gyara shape dina. I look more beautiful than ever. Shi yasa kike damuwa. To ba ni da tumbi gashi. Dan haka kin jawo ma yanzu zan yi revealing wani tea. Insha Allah nan da kwana 3 zuwa 5 zan yi revealing wannan slimming tea din. Kuma na san you guys will appreciate me saboda slimming tea din gaskiya is very very good. Zan sake shi nan da kwana 3 zuwa 4-5. Product dina ne saboda menene tuntuni nake so in siyar muku da shi amma ban yi amfani da shi ba because ni ne producing abuna. Bana so na fara amfani da shi a kaina ne sannan na ga yadda na dawo. Ni kaina na ga yadda na dawo, shi sa zan yi revealing din wannan tea din. Don haka ku shirya tsaf, nan da kwana 3, 4 ko 5 zan kawo muku slimming tea. Ke kuma muni, gobe ina nan zuwa gidanki zan kawo miki slimming tea har gida, don wallahi sai kin dinga nema na yanzu in na baki slimming tea din.